وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan godiya ga Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara godewa ni'imar Allah da ya ba mu dama muka zo don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna Medkota Jos, wata Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya ya assasa. Muna addu'a Allah ya gafarta masa. Allah ya gafartawa malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya gafartawa duk wanda suka taimaki addinin na musulunci da ilimin su da kokarin su. Ya gafartawa iyayenmu da kakanninmu. Ya gafartawa duk musulmi da ya mutu da imani tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau. Mu da ke da sauran rayuwa idan tamu ta zo, Allah ya karbi rayuwarmu cikin musulunci, ya ba mu sakamako da aljanna ta firdausi cikin rahamarsa. Yau 27 ga watan Ramadan, bayan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekaru 1441, wanda ya yi daidai da 10 a 20, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 5 miladiyar shekarar Nasara, shekaru 2020 daidai. Muna addu'a Allah ya dora mu akan daidai, ya tsare mana kusakure, ya ba mu ikon fahimtar gaskiya ko mu tsaya a kanta. A jiya mun tsaya a wannan sura mai albarka aya ta 107, suratu Taha, za mu kama ta 108. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma idhin yattabi'una لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم إذن يتبعون الداعي لا عوج له. رانت دا زاي تاشن قيامة وانا الله يتي زاء تنبيك دور وسيلا تاشن قيامة يا زاسو زما. الله يتي كتي الله زي نيكي سو نيكي و سو زما تربايا سنم كما زي برسو a shimfiɗe ba wani waje tudu ba wani waje kwari, kamar turɓaya ne aka daidaita. Sannan Allah ya ce yawma izin, wacce rana ta yawmul qiyama, rana tashin qiyama din, yawma iza nusifatil jibalu, idan aka nike duwatsu a wannan rana fulantashin qiyama. Yattabi'una da'iya,
mutane za su bi mai kiransu ran tashin kiyama din kowa zai karba kira zai ansa kira zai fuskanci inda ake kiransa din ilal mahshar zuwa al mahshar mahshar shine wurin matattara na tashin kiyama Allah zai sa kowa zai ansa wannan kira wa huwa israfil shi mai kiran shine malaika israfil mai busan kaho yaqulu zai ce halumu ila ardir rahman ku tattaro zuwa ga farfajiya ta Allah mai rahama kowa ya fito wurin a ranan ne za a gama komi la iwajala ba wani wanda zai ki kira wannan ansar da babba da yaro da mace da namiji karami da babba mai sarauta da talaka mai kudi da mara kudi shugabanni da wanda ake shugabanta kowa kawai zai bi wannan kan kai sai la iwajala ba wanda ya sai ce ba zai bi wannan kiran ba la yaqdiruna alla yattabi'u ba za su yaki ba wa khashyati al-aswat muryoyi sun nutsu a wannan ranar an yi sam lirrahmani don Allah mai rahama shi kadai ne mai murya shi kadai ne mai hukunci shi kadai mai komi kowa sauraro yake yi wala tasma'u illa hamsa ba wata murya da zaka ji sai dai muryar tafin kafa na tafiya su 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 kawai zaka ji kafafun mutane suna tafiya wala tasma'u illa hamsa sautul aqdami fi naqliha muryar kafafuwan jama'a kawai zaka ta ji sof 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 ana ta tafiya ka sauti akhfafil ibli fi mashiha kamar muryar kafafuwan tafukan raƙuma suna tafiya zaka ji fa suna tafiya muryar kawai kafa zaka ji ta mutane ba muryar da zaka ji banda muryar takawa da ake zuwa filin taro na'am yawma idhil la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla yawma idhin wacce rana tashin qiyama la tanfa'u ash-shafa'atu ceto ba wanda ya sai ceci wani ba wani wanda zai iya amfanuwa akan ceto la ahad illa man azina lahu rahman sai wanda Allah ya masa izini yace wani ka ceci wani an yashfa lahu wa radiya lahu qawla kuma Allah ya yarda da maganar wanda za a ceton Allah zai ce wani ka ceci wani ana gani ko bayan ya kula la ilaha illa allah muhammadur rasulullah duk wanda ya tsaya akan la ilaha illa allah ba abin bautawa da gaskiya sai allah muhammadur rasulullah annabi muhammad manzon allah ne wannan zai samu ceto gurgurdan yadda allah ya ce ka ceci wani idza kana min hadhihi al umma in ya kasance a wannan umma ta annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa hadhihi al-aya min aqwa ad-dala'il ala thubuti shafa'a fi haqqi fusaqi wannan aya tace take nuna ceto yana iya tabbatuwa akan masu sabon Allah li'anna qawluhu ta'ala wa radiya lahu qawla an Allah yadda Allah ya ce in Allah ya so a cece su yakfi fi sidqihi an yakuna Allah ta'ala qad radiya lahu qawla ahad qawla wahidin min aqwalihi Allah ya ga dama da yana da aqida ta musulunci laifufuka wal fasiq qad radiya Allah min aqwalihi shahadatu Allah ilaha illa Allah fasiki ma Allah ya yarda da maganganunsa da yayi
daga ciki akwai sheda ba abun bauta da gaskiya sai Allah bi shartiha da sharudanta sharudanta shine da gaske fa wajaba an takuna shafa'atu nafi'atan lahu anan ceto zai amfane shi liyana istisna min nafi isbat anan Allah da yace wardi lahu qaula lalle ya toge cewa wanda Allah ya yarda da shi din nan togewa ne laifuffuka inda babu shirka a ciki Allah dama ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha Allah baya gafarta ma duk wanda ya masa shirka ya mutu akan mushriki ne shi amma yana gafarta wasu laifuffuka ga Allah wanda Allah ya so ya gafarta masa to anan ka gani lallai in dai ba shirka a cikin zuciyar wanda yake sabon Allah gurgurun wahalar da ya sha akwai lokacin da Allah zai ce fita amma mushrikin ya shiga wuta ya shiga kenan sanan ceto Allah yana sa a yi ne ba wai mutum ne yake yi ba a wasu littattafai yana karantawa zaka samu mutum daya yana iya ceton mutane dubbai wani ma wanda ya yarda da shi a dariƙarsa yana da riga mai aljihu 70,000 a kowane aljihu zai ɗauke mabiya dariƙarsa 70,000 sannan kafin a gama hisabi zai tsallaka sirari so 70,000 yana kai mabiya bayansa yana zubarwa da wannan tatsuniya ce magana ce ba gaskiya bane Allah ne yake cewa wani ka ceci wani haka Allah yake shine Allah yake tabbatarwa yawma izin la tanfa'u shafa'a ran tashin kiyama ba wani wanda sai ya ce to wannan aya ce kai tsaye illa man azina lahu rahman sai da Allah ya sai wanda Allah ya bada izinin a cece shi wardiya lahu qaula kullu ya da maganarsa na aqidarsa na bai da shirka da sa shine Allah ya ce man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni waye sai ya ceci wani a wajen Allah sai da izinin Allah to dan Allah a bayanci ratun addini kyau ka fahimci da kira yau wanda ya samu Allah ya ma Allah tare ya mutu wannan ya shiga ba zai fita ba amma wanda ya mutu duk laifukan sa mutar ba shirka a cikin zuciyarsa to in Allah ya ga dama Allah zai cece shi dan Allah zai sa a cece shi Allah zai karbe shi liman ya sha da ya ce ga wanda ya so din to dan baka da garantin cewa kai baka shirka zaka yi ta sabon Allah abinda kaga dama ka aikata sabon Allah yawanci baya zuwa bisa kuskure yana zuwa bisa son zuciya kuma shirka ce dan Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu baka ga ɗaya kafirin da ya riki son zuciya sai ta ci abar bautarsa ba wa adallahu Allahu ala ilm Allah ya bata da shi a kai limi ne ya kama uku haram ko barayin shanu ko kinnafas ko yan fashi da makami da suke kashe mutane ka ce kuskure ne wannan ganganci ne Allah ne ba kuskure ba ganganci ne wasu suna ta saba ma Allah ta hanyar liwadi madigo zinace ba kuskure ba ne ganganci ne ba Allah ya tsare mu shine Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wanda Allah ya yarda da maganarsa ma'ana la ilaha illallah ita ce duk sunka ita take fassara kuma kai da gaske ko kai da wasa Allah ya fi ka sani kai mai yin ma na'am ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma ya'lamu ma baina aydihim Allah ya san abin da ke gaba gare su min umuril akhira abin da ya shafi lahira Allah ya san komai a ciki wa ma khalfahum da abin da yake baya gare su min umuril dunya da al'amuran da suka shafi duniya wanda ba gaibi ba su sun sani amma Allah ya san gaibin ya san abin da yake gaba da baya duka wala yuhituna bihi ilma basu isa su kewaye ilimin Allah duka ba hum la ya'lamuna jami'a ma baina aydihim
وما خلفهم bayan Allah ban san duk abin da yake gaba gare su ba na lahira da abin da yake bayan su da suka bare ma wasu ba su sani ba wasu sun sani na zahiri ma akwai abin da idan ka bai gani ba baka san shi ba wa min babi aula ghairu zalika yana daga cikin tabbacin abin ba su sani ba abin da yawa ne ci wannan na gaibi fala yasma'uhum illa taslim fala yasma'uhum illa taslim illa taslim li amrihi ta'ala ba abinda ya dace da bayan Allah sai dai mika wuya ga lamarin Allah madaukake wa anatil wujuh wa anatil wujuh lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma wa anatil wujuh fuskoki sun yankone khada'at khadi'at kowace fuska ta yi shuru ta sun kai da kai ta zama abin tausayi lil hayyul qayyum wurin Allah rayayye tsayayye dawwamamme ai Allah subhanahu wa ta'ala Allah madaukaki baya da farko baya da karshe ba asali tuntuni Allah yana nan ba kuma lokacin da babu Allah to Allah shine tattaro mutane yasa su zo a gabansa zai hisabi to kowa da kowa da babba da karami kowa ya yankone ya zama abin tausayi a gaban Allah Allah ya ce wa qad khaba lallai khasira ya hasara wai man hamala zulman wanda ya mutu da shirka wanda ya goyo shirka ji lahira da ita mushrike qad khaba tabbas ya halaka ba shi da rabo ko kadan ba shi da sassauci ko kadan a lahira duk wanda ya dai mutu da shirka shirka siya ce ba karamar abu bane na'am wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala yakhafu zulman wa la hadma wa man ya'mal min as-salihati duk wanda ya aikata ayyuka kyawawa wani iri ba'at biyayya ga Allah duk wanda ya bi Allah ana gane ko duk wanda ya bi Allah e ko Allah subhanahu wataala ya halice mu ne da mu masa bauta Allah kuma ya tabbatar karara ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ba halici aljanu da yan adam dan wata manufa ba sai dan su bauta ta mini ma uridu minhum min rizqin bana neman su kawo min wani abinci na arziki wata dukiya wa ma uridu an yut'imun bana neman ciyarwa a gare su inna allaha huwa arrazzaqu allah shine mai arzutawa zul quwwatil matin shine ma abuci karfi mai tsanani to dan haka Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati dole ya aikata aiki mai kyau kuma Allah dama ya halice mu da mu masa bauta malaman sunna sun fassara mai bauta al-ibada al-ibadatu amrun jami shine aiki ne na wanda ya hadu duka ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-amal wal af'al adh-dhahira wal batina ismu jami da kulli ma yuhibbu Allah sunan duk abin da tattare abin da Allah yake so na ayyukan gaba na ayyukan harce wanda Allah yake so shine ibada to da haka mun ya'mal min as-salihati duk wanda ya aikata aiki mai kyau wa huwa mu'minun shine mu'mini fala yakhafu zulman wala hadma kai ji tsoron za a kara masa laifi kai ji tsoron za a rage masa lada na'am wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ وَكَذَلِكَ يَتَّقُونَ أَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا وَكَذَلِكَ هَكَذَا أَنزَلْنَاهُ مُكَ سَوْقَدَ الْقُرْآنِ أَنزَلْنَاهُ لَمِرْ يَكُمَ قَالَ الْقُرْآنِ أَلَّا يَسَوْقَدَ الْقُرْآنِ Qur'anan Arabiyyan Al-Qur'ani da Larabci wa sarrafna fihi min al-wa'idi kuma
mun maimaita a cikin alkur'ani min alwa'idi daga cikin tsawatarwa duk wanda ya saba zai sha wahala ba dan komai Allah yake ta maimaitawa ba a cikin alkur'ani la'allahum yattaqun ko za su ji tsoron shirka la'allahum yattaqun ash-shirk ko za su ji tsoron yin shirka aw yuhdisu lahu zikra ko kuma wa'azi ya sabanta ta alkur'ani ya karanta alkur'ani bi hilaki ma taqaddamuhum dan wanda suka gabace su halakar da suka yi da Allah halakar da su don rashin biyayya to minal umamil daga cikin al'ummar da suka gabata in kana ta karanta alkur'ani alkur'ani Allah yana maimaita shi ne sarrafnahu mun maimaita shi ne ai kararnahu mun maimaita shi ne fihi minal wa'idi wa azabobi na tsawatarwa da yake cikin alkur'ani din nan da Allah yake ta maimaitawa la'allahum yattaquna dan ko za su ji tsoro kar su shirka azaba ta same su kar su shirka azaba ta same su aw yuhdisu lahum zikra ko kuma qur'ani ya zama musu wa'azi ko qur'ani ya zama musu wa'azi menene wa'azi qur'ani ya karantar da su tarihin al'ummun da suka gabata na da adawa da samudawa da mutanen annabi ludu annabi shuaib da sauran wasu da aka halaka su aka kifa da garin su aka kona su aka musu iska mai tsanani wani ma fir'auna ruwa ne da shi da jama'a sai kashe su da sauran su qur'ani duk ya faɗa din nan aw yuhdisu lahu zikra ko kuma za su samu azstuwa wurin karanta alqur'ani na'am ta'ala allahul malikul haq ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما فتعالى الله الملك الحق فتعالى يا دوكك يا الله ألا ملك الحق mamallaki na gaskiya malikul haq mai mallaka na gaskiya duk wani mai mallaka ba na gaskiya bane yanzu mai kudi ne randa ya mutu ba nashi bane abinda ya tara na magada ne in sarki ne randa ya mutu ba shi ne sarki ba zama tsohon sarki in shugaban kasa ne randa ya mutu ba shi shugaban kasan ba ya zama tsoho amma Allah ba randa yake tsohon Allah tsohon mahalicci ba Allah shi komai da komai nasa ne shi yasa fasara la ilaha illallah adana cewa ba sarki sai Allah din nan ba gaskiya bace ba shine fasara la ilaha illallah babu sarki sai Allah ba shine fasaran ta ba babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shine fasaran la ilaha illallah to dan haka Allah mamallaki ne ana fahimta ko malikul haq ya daukaka Allah mamallaki na gaskiya amma ya qulul mushrikun aka abin da mushrike suke magana a kansa walamma kana talaqa alquran min almaliki fihi su'ubatun lilbashariyya fa kana nabiy sallallahu alaihi wa sallam yattabi'u jibril fa yaqra'u qabla an yafrugha jibril min alwahyi hirsan على الوحي وشفقة على القرآن مخافة النسيان لوكاتين دا جبريل يكي كرنت القرآن سي النبي يكي بيبي اما كان جبريل دا غافا دا شما فدا بونو وي كاريا مانتا دان صابر وحالة دا يكي غني كاري جي مانتا مغانر الله جبريل يكي فدا النبي فدا شني الله يكي ولا تأجل بالقرآن اوه wurin karbar alqur'ani ba dan komai ba huwa kalamullahi wa risalata magana Allah ce alqur'ani kuma sako ne na Allah ala ibadihi zuwa ga bayin Allah fa fi zalika ma fihi min ash-shafaqati lahu sallallahu alaihi wa sallam wana ya nuna akwai wahala ga nabi nauyi yake ji ma annahu qala Allah lahu duk da Allah ya ga masa ما أنزلنا عليك القرآن
ba mu saukar maka alqur'ani dan ka wahala ba a farkon surar nan ana ganewa ko fasahala Allah zalika wa nahahu anil mubadarati Allah sai sauta masa kuma ya hana shi gaggawa baya daga cikin aikin nutsuwa kuma gaggawa ba shine zai baka abu fa'ida ba sai Allah ya ce masa wala ta'jal bil qur'ani kar kai gaggawa da karatun qur'ani jibril ya fada ka fada gudun kar ka manta kar kai haka ka saurare shi kawai bi qira'atihi wurin karatunsa min qabli an yuqda ilayka wahyu tun kafin a karanta maka wahayin sa ya kare kana bibiya din nan kar kai haka yufrigu jibril min iblaghihi tun kafin jibril ya isar maka da sakon kana maimaitawa kar kai ka kaulihi ta'ala kamar yadda Allah subhanahu wataala yace la tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bi a wata sura can kar ka motsa harcinka wurin karban alqurani kana gaggawa inna alaina jam'ahu wa qur'ana tattara shi da karanta shi a gare mu ne ana gane ya Allah subhanahu wataala yace suma inna alaina bayana kuma bayanin alqurani yana wurin mu ne dan haka la tuharrik bihi lisanaka anan kuma Allah yace wala ta'jal bil qur'an وقل رب زدني علما كتي الله كقال من علمي روى ابن أبي نجيح عن مجاهد قال لا تتله قبل أن نبينه لك كرك زي كان بي كافم يمك بيانسا وقال لا تعجل كرك ققاوة لا تسأل إنزاله قبل أن يقضى بأن يأتيك بيان تأويله kar kai gaggawan me kaza kafin bayanin sa ya zo maka dai kar kai gaggawa wa qul rabbi zidni ilma kace Allah ka kara mini ilimi ana gane ko alqur'ani shine ilimin da tattara kowane ilimi na wala qad ahidna ila adam min qablu fanasya wa lam najid lahu azma Allah ya ce walaqad ahidna ila adama da hakika mun yi ma annabi adam wasiya wasainahu Allah ya akula min ash-shajarati mun masa wasiya kar ya ci itaciyen nan ta cikin aljanna da Allah ya nuna masa wannan itace kar ka ci ta min qabli tun farko kafinka walaqad ahidna ila adama min qabli mun yi ma adama alqawli tun kafin kai min qablika wa kana yubadiru al-amra ya kasance yana gaggawa mutalaqi wa yakhafu an yansahu yana tsoron kare manta da abin da ake gaya masa yana gaggawa fa nasiya sai manta da wannan alƙawarin da aka masa wa lam najid lahu azma ba mu same shi da azma ba azma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin annabawa guda biyar ulul azmi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Annabi Nuhu Annabi Ibrahim Annabi Musa Annabi Isa manyan annabawa guda biyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su sannan wasu malama suna nuna dukkan annabawan Allah suna da azma sai banda Annabi Adam wannan guda biyar na musamman Allah ya kare su na musamman amma Annabi Adam bai da shi tunda ga wannan ayar walaqad ahidna ila adama da hakika mun yi ma adamu alqawli fa nasiya sai manta da alqawlin namu walam najidhu azma Allah karara ce ba mu same shi da azma ba shi kada Allah ya toke da haka sauran annabawa ka suna da azma na'am وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ إِلَّا إِبْلِيسَ فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ لَا يُخْرِجَنَّكُمَا فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ كَتُنَا أَجْكَى الْقُرْآنِ لَوْكَ چِنْدَ مُكَ يَوَى النَّبِي آدَمُ مُكَ يَوَى مُكَ چِوَى وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ مَجَ مَلَائِكُ مَلَائِكُ أَلَّا اسْجُدُوا لِآدَمَ كُيُوَى النَّبِي آدَمُ سُجُودَ فَسَجَدُوا دُكَّ مَلَائِكُ أَلَّا سُكَ سُجُودَ نَ illa iblis sai dai iblis wa huwa abul jin shine kakan aljannu baban aljannu shine iblis kana yashabul malaika ya kasance yana tare da malaiku a wancan lokacin wa ya'budullaha ma'ahum yana bautan Allah tare da malaikun shi ma amma shi sai yake aba sai ki yin sujuda wa nabi adamu din ana sujudu li adam wa qala ana khairun minhu yace ni nafi shi alkhairi girman kai ya shigo kenan girman kai rawanin tsiya inji malam bawoce wanda ka haifa ma zai zo fika daraja Allah ya so abinda Allah ya tsara kenan almajin girinka da karanta sai fika daukaka abinda Allah ya tsara kenan in baka yadda ba kuma kai zaka wahala kai zaka wahala girman kai kenan yace خلقتني من نار وخلقته من طين كان سيدا وتا شكال شيجه تابو اي وتا يفي تابو درجه الله ما هلشي كي غاما wannan dan za ba girman kai irin na shedan to Allah ya ce ku yi sujuda ga annabi Adam dukkan malaiku su ku yi sujuda su ba sa saban Allah dama Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun su malaiku ba sa saban Allah da umurnin da Allah ya musu suna aikata duk abin da Allah ya ce su aikata yaf'alun kuntu yaf'aluna ba sa denawa ma yu'marun abin da aka umurce su su malaiku ko kadan ba sa saba ma Allah amma dan adam ne ya ga dama ya bin ya ga dama ya saba iblis kuma shi ma zuriya sa aljannu kenan tunda kakan ma ya saba a zuriya sa aljannu wasu suna da imani wasu ba su da shi shine Allah ya ce fatashqa na'am illa iblis aba iblis ne yake فَقُلْنَا يَا آدَمُ sai muka ce ya kai annabi Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika wannan iblis da kake gani makiyinka ne ko makiyin matarka ne Hawwa bil maddi Hawwa haka kiranta ba Hawwa ba Hawwa bil maddi da ja Hawwa ana gane ko fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa tunda makiyinku ne kare cire ku a cikin aljannan nan fa za ku samu rashin arziki fatashqa za ku zama marasa arziki za ku zama shakkiyai shi yasa mata da suke zagin yaran su shakki ba kyau a daina yi mara arziki lahira kenan karace shakkiyai ma'ana wahaltacce mutumin da ba zai samu arziki tat'aba bil hirsi waz-zar'i wal-hasadi yan wannan ya rude ku ya fida ku aljanna za ku samu rashin arziki za ku shiga wahala in kun zo duniya ku za ku nema ku ci shi yasa yanzu kake gani sai an wahala yake ci wannan lockdown da aka yi ma wani bai da zai ci a ran nan ma an rufe shi a ciki amma da kakan mu Adamu bai fito duniya ba muna aljanna ne ba wani neman ce wani yayi ba wani lockdown ba wani coronavirus can ana cikin nema kawai ana jin dadi a can din amma tun nan ka shigo duniya gidan wahala ce sai kai noma sai kai girbi sai kai shuka sai ka nika sai ka dafa shine mala yace bil harti wa zar'i wa hasadi wa tahni wal khubz wa ghayr zalika sai ka nika sai ka dafa kai ka tanka dai sai ka dafa sai ko lokaci ma wata tuwon wata bata iya ba wata tuwon ta danye wani tuwon ta dan karin dadi wata bai taba iya za ta dafa ba duk wahalan duniya ne amma shi kuma iblis shedan dama nufin sa ya fidda mutane su wadara ya tuntuni tun farko kafin ma a halice annabi Adam ai ya gaya ma malaikunsa ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa zan sanya khalifa na a bayan kasa to Allah ya kaddara wannan duk zai faru shi annabi Adam an jarrabe shi ne akan wasu jarrabawa da aka yi masa bai ci wani ba shine zaman falam ne jullahu azma ba samu azma gare shi ba sannan kuma Allah ya ce masa inna haza wannan makiyi ne a gare ku
Adamu wannan da makiyinku ne Allah ya gaya masa dan me dan zai iya fidda ku daga cikin ni'ima shi Iblis kar ku yarda da shi ana fahimta ko Allah ya ce lalle wa kullu ya adamu inna haza adu laka wa li zawjika wannan Iblis makiyinka ne makiyin matarka ne Hawwa ba dan komai ba tun farko da ka zo duniya ma da na halice ka nace mala'iku su ma sujuda shi yayi maka hasada yake maka sujuda kuma shi matsiyaci ne karka da ka be shi in ka be shi zai saka ka wahala kai da zuriya ka gaba daya wala yakhrujannakum min aljannati fatashqa kare fudda ku cikin aljanna ku zo duniya ku wahala na'am inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra Allah ya ce inna laka Allah taju'a fiha wala ta'ra ita aljanna da kake ciki ya adamu zaka zauna a ciki Allah taju'a ba zaka taba jin yunwa cika aljanna ba ruwan ta sai yaje yayi ce bane ko ya dafa dafa duka ko wani garau-garau ko ne mai dadi ko menene ba ruwan sa da wannan ka san wani wata miyar sai a makwabta ji malam Bahaushe wata miyar hira kaji kamcita tana shigowa gidanka ba ba gidanka to amma aljanna kowa ya wadatu da duk abin da yake so inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra in zaka cika azumin nan yau 27 zaka samu wani tunda aka fara azumin bai cika za su uku ba wani ko su biyu bai ci ba kai wani yace ko su da bai ci ba to kaga aljanna babu haka yaki ne wani yake yake cinin bai samu bane ka samu kaki daban kuma baka samu ba balle ka ci daban to dan haka inna laka alla taju'a fiha lalle aljanna ba za ka ji yunwa ba a cikin ta wala ta'ra ba za ka samu tsareci ba a cikin aljanna ba ka da matsala balantana ka ce kana neman kudin voil ko ko dog ko za ka sayi wani gezina ko sallar karamar sallah wannan sallar na danki riga uku kana jin dadi wani ta baba mure da sai mana kaza gara mana rigan dinki rigan sallah kaza kaza aljanna babu wannan duka duk komai da komai akwai shi ba ba wahala ba wanda zai iya rasa Allah taju'a fiha wala ta'ra aljanna na ni'mata ba za ka ji yunwa ba a cikin ta ba za ka kuma tsareci ba ba ka da bukatar sai ka nemi wahala ka je ka nemi abin da zaka sa qarana bain aljoo allazi huwa zillu albatn والاوريو الذي هو الظل الظاهر لهذه المناسب الله ya kawo yunwa da kuma tsareci ne dan yunwa ita ce wahalar ciki in yunwa ya kama kai ka tankwashe dan me dan kana jin yunwa cikin ka ya shiga wahala daga ciki ne jiki ma duk zai karba ya kawo tsareci shine tsareci wahalar waje ne wanda bai da sutura wani ma rashin sutura zai hana shi shiga wani wajen wani kuma dan wadatar sutura kansa dage zai shiga ko ina to dan haka ya hada tsareci da yunwa na'am wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadhha wa annaka kaifa a cikin aljanna din nan la tadhma'u fiha ba za ka ji kishruwa ba balantana kace kana son ruwan sanyi ne ko mai dumi ne ko mai tsami-tsami ne kana son minerals ne kana son kaza-kaza babu aljanna babu kishruwa wala tadha babu wani rana da zai dame ka sai ka yi rumfa wai wani sarkin zaka samu sai fafafa da ya dauki lema a kansa wai ko wai kan rana ya shafe shi to aljanna babu ranan ma wala tadha ba za ka ji rana ba ita ma bayar Allah ce babu ita a wurin ba ba ta damuwa ba ce wala tadha ana gane ko babu rana la yahsul laka harru shamsi duha ranan zafin rana ba zai kona ka ba lintifa'i shams fil janna dan rashin rana aljanna aljanna babu rana inna dham'u allazi huwa hararatu albatn wa tadha bain allazi huwa hararatu zahir lil munasib lil munasibati ya kawo misalin zafin rana da kuma kishruwa kishruwa ita ce kuna na cikin ciki
hantar mutum za ta kona za ta ta damuwa ga kuke shiruwa sai ka sha ruwa ka ji rai kar ku manta da matar da annabi ya ba labari tun kafin musulunci matar da karo wace ma mai laifi amma musulma ce kishirwa ya takura ta ta rasa yadda za ta yi ta ga wani tsohon rijiya ta zo ta shiga ciki ta sha ruwan da ta fito ya daga kare a bakin rijiyar yana cin tabo-tabo wanda mutane suka ɗebi ruwa suka bar wurin ya akula tsura don tsabar kishirwa wannan matar ta ce inda yadda na ji kishirwa ne wannan dabbar ta ji gaskiya bari ta taimake ta sai ta sake koma rijiyar ta ɗebo ruwan da kofi da takalminta ta riko takalmin a bakinta ta fito ta je makarin nan ya lalage shin wannan ya tashi ya tafi dan wannan ta yin Allah sai ya ba ta aljanna asalinta ba mutum ne da kirki bace ba ana ganewa ko dan haka tausayi yana daga cikin sharadi na mutumin kirki ya zama mai tausayi kana manta da matar da ta tsare wata kenwa kuliya wanda bai san kenwa ba kuliya kuliya ce ta daure ta mata musulma ce ta daure kuliyar ta ki barinta ta je ta nema ta ci ko ta sha ko ta ki kawo mata abin da za ta sha ta ci ta kulle ta ka tsare har kenwan nan ta mutu Allah sai ya sa ta wuta sanadin wannan kenwa din to da haka kishirwa bala'i ne kuma takura dan adam takura abu mai rai annabi yana tafiya sai yana bi ta jikin wata gona sai wani raƙumi yana ta kuka barararar annabi ya zo shafe shi haka ya shafe sai ya shiru sai ya ce ina me wannan raƙumin sai wani yaro matashi ya zo ya ce ni ne nawa ne ya mahaikin Allah ya ce ta ku kyautata ma dabbobin da kuke tare da su ya yi ƙararraka ne a wurina ba ka kyautata masa ba ka ba shi abin da yake isassa ya koshi sannan kuma kana ɗora masa kayan da ya fi ƙarfinsa ku tausaya wa dabbobinku kai ba kenan musamman annabi ya yi magana a kai to yana wanda zai ki bindiga kawai ta ya kashe bayan Allah mutum mai rai wallahi dabbobi ka kashe Allah ba zai barka ba ballana wani mutum ce waje haike ke wani addini wanda na kashe mutane da wani rin addini jari haka in Boko Haram ne in barayin shanu ne in kidnappers ne in yan fashi da makami ne in yan tsallakowa ne gidan mutum in masu takura al'umma ne a kan hanya ko ma wanne ne ba zai yadda ba kuma ba zai yadda ba ka kashe halittarsa ba ka yi halitta cike kuda ba kuda ba ka yi ka halitta ba halittar Allah ce ballantana mutum ka kashe mutum inda kai ne aka yi maya za ka je to ba za ka yi tunanin wannan ba wai wani ya ce wai jihadi suke haka ake jihadi na kashe mutane na jihadi musiba ne kuma ka shiga uku wallahi in baka tuba ba in ma ka tuba wannan abin yana mashiyar Allah shi yasa yadda zai da kai don haka a yi maza a tuba wannan lockdown da aka sa da aka dage mun gode Allah alhamdulillahi Allah kada sake kawo mana wannan da cikin wannan lockdown an wahala akwai wanda suka mutu don yunwa da zafi da wahala kuma hankali ya kuma kan ciwon coronavirus wanda Allah ya ji rabi al'umma da shi masu ilimin likita sun ba da shawarwari yadda za a bi a wanke hannu kada ya cudanya da yawa kada kaza-kaza a rufe hanci da baki kaza-kaza a bi wannan din to hankali sai ya koma akan wannan annobar sai aka ga ana yawan mace-mace mutuwa dama ana yi musamman wannan zafi din duk wani mai ƙararran kwana sai zafin ya sanar da mutuwarsa sai mutu ana yi dama zafi ya zo ana yawaita mutuwa-mutuwan amma a hakan kuma a zo a sake takura wasu dan wai tsare wani ciwo kuma a kashe wasu hanyar tsare su a rashin su kunni rashin tsuwa ba daidai ba ne Allah ka taimake mu Allah ya saka ma shugabanni da alkhairi da suka yadda suka bude al'umma su wala su wala dan mutum ya fita zai samu ya ci ya fita bai samu ba man ya dawo bai samu ba bai tuhumi kowa ba ba laifin kowa a kansa amma ka tsare shi fa dama sai ya fita ballantana bai samu ya fita ba shine Allah subhanahu wataala tabbata da cewa ba za ka samu kishirwa ba aljanna in ka shiga nimar aljanna din dan haka ka bi Allah aljanna ba za ka samu rana ta kona ka ba kamar da yake kona rana a nan duniya dan haka ka bi Allah kar ka bi shedan
shan halakaka ne duk wanda ya haka shan ne ya hasulullaka la hasulaka harru shamsi zafin rana ba zai same ka ba akira na kuna lintifa'i shamsi fil jannati dan babu rana aljanna to dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kishruwa da kuma rana juna sai ha yunwa da tsareci na'am فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فوسوس إليه الشيطان شيطان sai masa waswasi waswasi shine sakar zuciya ni kaza ni kaza shenan ya zo ya masa waswasi akan umarin da Allah ya masa na saman nan duka kar ka bi shedan makiyinka ne makiyin matarka Hawwa ne makiyin zuri'arka ne kuma shi zai saka ka fita daga cikin nema ta aljanna din kar ka bi shi shenan sai ya zo ya masa waswasi qala ya adam sai ya ce ya adam hadulluka ala shadratil khuld nun ma kashi da an kaci zaka da wama cikin aljanna ba zaka fita ba allati yakhludu man ya'kulu minha duk wanda ya ci wannan bishiyar zai da wama ba zai mutu ba wa mulkin la yubla kuma wani mulki da zai samu ba zai taba zama babu mulkin ba gare shi zai zama cikin mulki cikin sarauta ba zai taba zama babu wannan sarautar a gare shi ba nuna maka wannan din ne kaga su suna ci ga suna jin dadi amma sai manta fanasiya wal majidahu azma manta ko kuma ta da bayani dazu sai manta abinda Allah ya sa shi nasiya sai manta ana gane ya ko shedan sai kawo shi na'am fa akala minha fabadat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqin وعصى آدم ربه فغوى فأكل منها سيسوك ينكاسوك شيء دقا وين تاتير هلا يهانا شيء دقا شيء فبدت لهما سوآتهما سيس سلاتشن سيبا ينا سلاتشن سو ya bayyana gare su fa barat lahuma sawatuha sai tsarecin su ya bayyana ana gane ko Allah ya ce wa tafika yakhsifani alaihima min waraqil janna he suka zama suna yankan bishiya ganye na aljanna suna rufe tsarecin su shi annabi adam da na Hawwa dan mai dan shedan ya riga ya yaudare su ana gane ko shine Allah ya ce wa asa adamu rabbuhu wa asa adamu rabbuhu ubangiji annabi adam ya saba ma ubangijinsa sa'a umurni da ya masa na farko da ya ce kar ya bi shedan bistihjali dan gaggawa gaggawa dama aikin shedan ne gaggawa yayi da shedan ya rude shi ya rantse masa sai yadda bi istijali tasdiq halif iblis billahi lahu iblis yace masa wallahi tallahi gaskiya nake gaya maka wannan bishiran ka cita za ku dawo ma duniya aljanna za ku dawo ma aljanna to gaggawa maimakon ya tuna Allah ya ce maka karka ya yadda da shi karka ci bishiyan nan karka bi shedan to sai gaggawa ta sa suka ce daga ci sai rigar da take jigin su gaba da zurt sutura zai zube da shi da matar duka kowa ya tsare ce fada fi ya kusa bani ko ne kai bishan na rufe Allah ta gaba da baya ganye min waraqil janna bishir aljanna li yastatira bihi dan su kare lauras wa sa adamu rabbahu adam ya saba wa ubangijinsa bi sai jalihi tasdiq halfi iblis billahi lahu shedan iblis da ya rantse da Allah sai ya shi na ganin kamar mutumin girke
Allah kuma ya ce adu'un laka wa li zawjika makiyinka ne da matarka wa taqada anna shajara manhiyatun mu'ayyanatun bishe da aka yi masa hani annabi Adam sai ya ga kamar wata bishiya ce daban wa anna ghayruha min baqiyati afradiha wannan da iblis ya nuna musu kamar wasu daga cikin bishoyi ne daban min baqiyati afradil jinsi laysa min hiya anhu kamar wannan ba a hana shi ba bishiyar da yace masa kaci din alhali kuma ita ce wanda Allah ya hana shi faghawa sai ya bata annabi Adam anil matlubihi aka abu da aka bukace shi da yayi bata ba na halaka na barin addini ba ya bata ya bar layin da Allah ya dora shi a kai ne wa huwa khuludu fil janna shine dawama a cikin aljanna Allah ya ce zai dawama aljanna shi kuma ya riga ya fito duniya kawai ya riga ya saba ma umarnin da Allah ya ce masa na majtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada summajtabahu rabbuhu sana ubangijin sa ya zabe shi sai annabi Adam qarrabahu ya kusanto gare shi fataba alayhi Allah ya karbi tubar sa raja'a bihi an atbi ila rida sai Allah bayan ya masa fushi ya zarge shi sai dawo Allah ya yarda da shi Allah ya yarda da shi shine Allah ya ce summajtabahu Allah ya yarda da shi sake zaben sa fataba alayhi Allah ya karbi tubar sa wahada kuma Allah ya shirye da shi hadahu ila rushdi wal hadi Allah ya shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya kuma ya zama shiryayye na'am qala bita minha jami'a ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni hudan famani taba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa qala bida minha jami'an Allah yace ku sauko daga aljanna zuwa duniya gabaki da yanku min aljannati ai adam wa hawa ku sauko daga aljanna zuwa duniya antuma wa manista lantuma alaihi min zuriyatukuma da kai da ku biyu din da su wannan da suka da yau da rake da zuriyar su ku zo na duniya anan za ku rayu jami'an gabaki da yanku ba'dukum li ba'din adu zuriyar ku da sashi za su yi ta kiyaye juna li ba'din adu yazlimu ba'dukum ba'da sashi ku zai zalunci dan uwansa cikin yan adam din ma shedan ma yan adam ma aljanu sune zuriyar shedan din fa imma ya'ti annakum minni huda idan wata shari'a ta zo muku daga gare ni Allah ya ce fa man ittaba hudaya duk wanda ya karbi wannan shari'a tawa Allah subhanahu wataala sai ya ce fa la yadillu a duniya ba zai bata ba wala yashqa a duniya lahira ba zai samu rashin arziki na shiga aljanna ba duk wanda ya bi shari'a a duniya ma zai rayu cikin natsuwa a lahira ma zai rayu cikin natsuwa na'am waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma waman a'rada an dhikri duk wanda ya kauce ya juye baya wa zikri shine alqur'ani shine shari'a ai anil huda dhakir li wa ilayya shari'a da take nuna ambato na kuma yake shiryatarwa zuwa gare ni yu'min bihi bai imani da abin da na kira shi ba fa inna lahu ma'ishatan danka zai rayu rayuwa mai kunci fi duniya anan duniya duk wanda yake bin Allah ana fahimta ko wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma ran tashin kiyama zamu tare shi makaho yanzu a duniyance wanda yafi kowa daraja a duniyance ba wajen Allah ba a duniyance shine wannan tsohon na America Trump yafi kowa daraja a duniya amma kurbe da yake shan wahala
kullun da bakar kod da wuya a shake yana yana ta wahala maganganu ta safe da man tayi madaman kariya baka sani ba gaskiya baka sani ba alfahari ba yana tai wahala yake cikin ta da zuma naji suna sanarwa yace ba zai baiwa kungiyar lafiya ta duniya taimakon da suka saba bayarwa America ba dan ba su aiki da gaskiya sai yake ta tambayar wasu wanda suke da ilimin duniya wasu ma suka yi aiki a kungiyar lafiya ta duniya din akwai ni ma waye gurzo shi ma ya taba aiki a ranar ana tambayansa ya king shugaba Trump din da zai bada taimako haka ta tabbata ya kungiyar lafiya za ta samu kanta lalle yana bar hasashe lalle za ta samu kanta cikin matsala karamar matsala za a shiga kaza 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 don me don darajar sa duniyance to duk wannan darajar tasa fa inna lahu ma'ishatan danka yana cikin rayuwa mai kunci ne yana yawo din ma daga America ya je China ma wandansa ma da kashi dan bai tsarki ba yana da yana cikin wahala ne baya tsarki ko bai sallah ba baya da kwanciyar hankali bai san Allah ba yana ta kame sannan kuma muna bada misali ne da wanda ya fi kowa daraja na duniya Allah ya ce wani hashuru yawmul qiyamati a'ama dan tashin kiyama za mu tare shi makaho duk da yake gani in mutum ba makahon duniya yake nufi ba makahon duniya wannan larura ce makaho yake wa'azi da yawa makaho wanda yake da imani da yawa in ran tashin kiyama zai tashi da idonsa lafiya garau amma makahon da bai da imani a duniya lahira kuma zai fi makahon duniya ma makancewa mun tashi a lahiran ma bayan zai shiga wuta din to dan haka wa man arada an zikiri duk wanda ya kauce ma zikiri na shine alqur'ani ne kauce fa inna lahu mashatan danka zai rayuwa mai kunci a nan duniya sannan kuma wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama nan tashin kiyama za mu tare shi makaho za mu ta tsaya nan gobe sai mu kara bayanin Allah ya kai mu rai wani ji Allah abin da muka fara da duka ka ba mu ladansa wani muka fara bisa kuskure Allah ka yafe mu mun salati ga annabi sallallahu alaihi muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid allahumma aghfir lana hawaijana wa yassir lana umurana اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله منا روقنك كبي من بكاتمنا الخير ديك مرس لافيا مولا كبا سلافيا ما سلافيا كسره مسيتا الله كتونا da kasar Najeriya lafiya wannan rigingimo da ke ciki na kashe da kuma wannan ciwo na coronavirus da ya shigo duniya har ya shafe ma Najeriya da sauran dukkan abin da zai kawo mana firgici da jihar mu ta Borno da duk inda musulmai ke rayuwa Allah ka kawo mana sauki ka kawo mana lafiya magana da Fatima mai tawassuli da shi duk abin da yake alkhairi Allah ka tabbatar mana da shi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin